fasaha. Yawwa, alhamdulillah. Kaga yanzu in na tafi sai kuma ranar da na jiyo hankali na jiyo gidan. Mai gida ya kuma na ganka haka ne? Ha to ya ce ganin haka? Ai gwaran tafin da na fa haka. Ban gane ba. Yanzu kenan mai gida tafiya za ka yi? Zan tafi. Kuma in na tafi gaskiya sai ranar da hankali na jiyo nan. Kuma Allah ya bani abin da na tafi nema. To yanzu kai kana abinka, kana zaka tafi baka bar min komai ba fa. Ba ni da komai a cikin gidan nan. In ka tafi to me zan ci? To ban bar miki komai ba. Fita zan yin jan nema. Kuma ce da kike wannan maganar ma da babu da miji da mata wannan guda ukun ba sa zama inuwa daya. Dole sai dai mai gida ya tafi ibarki da babu. Ko kuma ke ki tafi ki barki da babun. Ko kuma babun ta tafi ta basu su biyu. Ban gane me kake nufi ba, me hakan yake nufi kenan? Kana nufin ba za ka bar mun komai ba? A'a ai dole ne ma zan amma ai ke yanzu zan tafi ne ma da yanzu na bar miki kes guda 100 cip. To kesin zan ci har ka dawo. A to ki je duk abin da zaki da su ki je ki ni ba ni da matsala. Ai ke ce na ai da matsala wallahi. Sai ki zo kin nake a duniyar nan ke in ba soyayya ba abin da kika sani. Duk kin sana daki kin yi min kes duk kin dotse min fuska wallahi talla ni gaba ɗaya ban san yanda zan take ba ma. Ikon Allah. Ina yi niyan na ƙara. Kenan ma ni ce da laifi. A to kuma in soyayya ta yawa ai dole kin gare girki ya karanci. Tunda ba za a samu damar da za a fita ne ma ba. Kuma ke matsalar kin ki ciki wallahi tallahi ballantana ma dan samu hutu. Wallahi Allah kin ki ciki wallahi kullun yanga cikin ki Allah ka irin na. Haba. To shikenan. Allah da kai lafiya. Kisin zan ci gaba da ci da har ka dawo. A to kuma ai nayi kokari. Wallahi nayi kokari. Karki da mu ni yanzu zan tafi. Ta tura bare ko ba ke so. Allah ya kiyaye a dawo lafiya. Kuma yanda kike addu'a ai haka ake abu. Na tafi. Allah ya bada sa'a. Yawa da Allah duk abin da zaki da su dai ki je ki tai. Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare, Allah bada sa'a. Ikon Allah. Yau zan ga abin da yafi zare tsayi. To Allah ya bada sa'a. Ni na ganki gaba ɗaya kin yi wani likwi-likwi da ke kin yi kyau. Kuma ban gane ni wannan kyan ma da kike yi ya aka ba. A'a, mai gida kenan. To ba ka dai ka samu abubuwan da nake ci ba? Ai wa'annan kis ɗin da ka bar min su. Shine mai kayan abinci da ɗan taliya waye da sauransu na bashi guda 30. Sauran 70. To, wanda yake kawo min kaji da lemu da dai ɗan sauran wasu abubuwan na bashi guda 20. Sauran 50 to. Shi kuma wanda yake ɗan turo min katin waya da sauransu kwaya 10 na bashi. Sauran 40. Su kuma masu wutan nefa da suka zo. Na ba su 5 suka tayar min hankali ba za su karba ba. Sanda na ba su 10 da kyar suka haƙura haka ma sanin nan ƙara mata da ɗan wani abu a kai. To sauran 30. Su kuma guda 5 masu kawo min ruwan wannan masu kawo min ruwa ɗan fiyo wata da ɗan sauransu na ba su 10 su ma dai da kyar suka karba. Sauran 20. Shi kuma 20 ɗin ina ajiye da shi yana nan na ajiye maka. Ke ni ban gane abin da kike nufi ba. To, kis baka bar min guda 100. To kuma da na bar miki kis 100 kuma hauka na bar miki? Shine na fasalta su ai. To zama zan yi haka ba zan ci ba? Kin ma da na mun hankali wallahi tallahi. Wanda kan banza wallahi kauda ki wallahi tallahi. Ya za na bar miki kis kawai ki ringa diba kina raba mutane a banza a baki san darajarsa ba. Wannan wulakanci ne. Kaga kwantar da hankalinka. Da na tashi ina shara. Zauna. Kwantar da hankalinka. Yawwa shanyi sauran lemon baka labari. Idan nake shara a daki, na daga katifa na. Sai na kalla kuɗi sun zubo mun 100. 100. Shine na ɗauka ne wannan kasafin da su ga baki ɗaya sauran 20 na ajiye maka su nace in ka da zan baka. Kuɗin marayan da ki ɗiba ki da yake baki da mutunci. Yar iska inanya ki zaki yi kuɗin marayu wallahi tallahi kin fito da kuɗin nan. To kuma da kis din naje na dinga yi fa kamar yadda kace min. Me zan ci to? Ai bari in ga miki duk abin da zaki gwara ki zaki. Amma wallahi tallahi kin biya kuɗin nan. Ka ke baki ma da ke dan uba. Ta a kauyen ma dan waye ke wa kuma ya mari zai ahir ita du to wallahi tallahi kin biya kuɗin nan. Ikon Allah. Kin biya in ko baki biya kuɗin nan ba to a auren ki.
kana nufin yanzu garan je ni in dinga raba kitsin a mutane da kudin naka in cin in banda ma ke rena mu hankali Allah da na san nake ba kudin nan bayan ƙara aure da shi wallahi to ku garan kashi 20,000 din in aure zaka gara a ce na cinye 20 din ma kuma su din ma cinye sa zai wallahi tallahi na ibu kan ake ki zan kai wallahi tallahi kar ka taba min ku ci gaba da kallon sirrin su media domin samun ingantaccen labari. Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breka Dorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da sirrin su media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu da kani. Ku kasance da sirrin su media. Sirrin su media. Sirrin su media TV. Sirrin su media. Sirrin su media domin samun daɗaɗɗen labarai. A ci gaba da kallon sirrin su media. Su rika kallon wannan tasha ta sirrin su. Sirrin su media. Sirrin su media. Sirrin su media. Sirrin su media. Sirrin su media suna faɗakarwa da ilmantarwa. Sirrin su media. Sirrin su media. Kasance da sirrin su media. In dai kana so ka bare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel din cikin wayarka ka rubuta sirrin su media. Domin kallon nishadi ido da ido. Sirrin su media su ce gaban turare sun zaga nahiya sun shige sahun kwararre. Sirrin su media wanka da dabba gayya birni da ƙauyuka an ganku har baraya mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrin su media su kaɗai ake ta kalla tunda sun iya dole za ku cire hula to babu shamaki sirrin su muke ta kalla ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama gane wadda dumadumin su labarin za ku sama siyasa a yau a sirrin su za ku sama gari ya waye a sirrin su za ku sama daga kun shigo sirrin su ba na dama. Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrin su Media. Sunana Maryam Muhammad Adam wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrin su Media. Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrin su Media. www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal Sirrin su Media. Sirrin su Media ya zaga nahiya kuma za ku ji labari za mu bankaɗo Sirrin su